You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Here is God. Oh. God is Kalona. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, kaga mama da baba sun yi hatsari sun rasu. Kaga shaye-shayen nan da ake ce ma ka daina yi kaga ba shi da amfani. Ya ga ba su faɗa min ba. Ai faɗa maka mun kuma mace zai mutu faɗa ma yake yi. Kira musu su faɗa mana. Ya za a kira su. Ashe wanda ya mutu ba a kira bai ɗaga waya ko?